To jama'a barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci inda zamu tattauna da Mamman Bashir Agau sani da suna Dalliti shugaban kungiyar damben gargajiya ta jihar Kano inda zamu tattauna kan batun wasan karshe da aka sa rai ranar Lahadin nan tsakanin Autan Dan Bunza daga James da Shida dan Alumba ta Isarka. Mamman Bashir barka da wannan lokaci. To barka da wannan lokaci da kuma yan jarida da suka zo suka bada haɗin kai suka zo halartar wannan zama da aka ci zai da da ɗan wasan nan don cigaban wasa na Najeriya ga baki da an tsara ranar Lahadin nan za a shirya shi wannan wasa na ƙarshe tsakanin Autan Dan Bunza da shi dan Alumba ta Isarka. Kawai yanzu wani hali yake ciki? To gaskiya a halin da ake ciki yanzu an yi tsari don kamar yau duka daga shugabannin su da wannan mun zauna za mu yi meeting da su. To amma mun kowanne mun same shi mun tattauna da shi akan wannan zaman da za a yi. Ɗan wasan nan kowanne daga cikin su ya nuna mana cewa wa iyayen gidansa sun hana shi buga wannan wasa na final din nan. Kuma da mutum kafin a je wannan abin mun tattauna da su daban-daban mun tattauna da su suna cewa ba za a koma wasan nan ba. Wasu daga ciki suna magana cewa ai za a zo gidan dambe ba su yi wasa ba za su daga hannu. Wasu kuma su ce a ba su kaya su raba. Na farko abin da nake so in shaida muku yan jarida kafin ma yan wasan nan su zo su ce za su yi wasa a nan wurin ba wanda ba ɗauki kuɗi an ba shi ba. Kuma suka zo suka yi wasan nan an yi wasa kashi na ɗaya an yi kashi na biyu ba wani ba sannan duka shugabannin nan ba mu zauna da mu da su mun yi solution cewa cikin wasan nan idan aka zauna aka yi draw ya za a yi ba duka ba wanda muka zauna da shi dukan su ba su ba da abin nan. Amma mun fito daga wasa na ƙarshe da aka mai girma kuma shi na yana nan an yi turmi shi ne ba abin nan ba sun fito suna cewa a ba su kaya su raba. To wala Allah wala annabi idan aka ce an ba da kaya an raba me za mu cewa ƙasashen duniya? Ƙasashen duniya ne da suke abin nan. Muna da masu kallon a America, muna da kallon masu Philippines din adan aka duba masu YouTube da 'yan jarida ana zuwa a ce wasa su ɗan Autan Dan Bunza da wani yaushe za a yi kasa final ɗinsa. Kuma combat ta duniya combat ba a yarda da cewa ba ko football ko ƙwallon ƙafa ko combat akwai solution da ake yi a samu mutum ɗaya ya wina. Saboda wasan nan da aka zo da a takaicin mutum ɗaya wani mutum 80 ne suka shigo su da ƙarfin masu dinga samun walkover ne walkover suka kai wannan matsayin. Ban katse ka ba wannan mota tana da daga cikin wacce ka samu takaddama a kanta shin me yasa? Eh to abinda sanan ke ina maka misali ne abinda sanan samu wannan takaddama da aka ce ma na ga maka cewa ina bin diga-diga ne abinda yake faruwa da suka zo suka ce a bada a je a raba musu. To mu yanzu a nan jami'ar dambe a duniya wannan damben gargajiya kasashen duniya suna kallon mu da manyan ƴan kallo wanda suke kallo da shugabanni wanda suke bin damben gargajiya. Wala Allah wala annabi ba za a ce wai mu yanzu an zo gidan damben an ɗauki mota an ba wasu su ɗin litiya samu kuɗi. To shin wasan nan an taɓa yin wasa in ba kuɗi? Ai shi wasa duk wasa da ka sani in ba kuɗi ba ya yi. Akwai ɗawainikan abubuwa daban-daban wanda ake ɗaukewa nauyin nan kuma sun yaran nan ana inganta musu sana'arsu ne sai ka zo ka ce a ɗin litiya samu kuɗi ai ka zo a raba musu. To in an zo an raba me za mu ce wa duniya? Kuma wannan wasan da ake yin sa ba mutum ɗaya ne daman mun riga mun ce mutum ɗaya ne da ci sannan muna da constitution namu na cewa mutum ɗaya ne zai wannan wasan. To mun latabin su akan sama to a takaice dai yanzu ni abin da nake so faɗa mu yan jarida da kawai suka tana nan yaran nan sun fi ƙarfin mu sun nuna mana cewa mu ba komai bane iyayen gidansu ne. Kana nufin Autan Bunza Autan Dan Bunza da shi da dan Alumba ta Isarka? Eh dan Autan Dan Bunza dan Alumba ta Isarka sun nuna mana cewa mu ba komai bane ba sun nuna cewa duk abin da muke yi kawai banza ta da suna so su kawo na kasu a damben Najeriya damben jihar Kano damben duniya damben duniya wanda ake a Najeriya. Da haka mun zauna mun kira su wannan mitin na ƙarshe ne muka ce to su zo mu zo mu tattauna mu hira mu ji yaya ake ciki sun yi zuwa. To da haka mu a matsayin mu dai mu da muke mazaje Trado kungiyar damben ta Najeriya ta mazaje Trado ta nan jihar Kano ta haramtawa Autan Dan Bunza da shi da dan Alumba ta Isarka damben a jihar Kano tsawon shekara ɗaya. Har shekara guda. Sannan kuma final din nan wanda ake yi ba za mu fasa wannan final din ba. Final za mu nemi cewa best loser wanda suka best loser kamar yadda doka ta bada dama best loser su zo su buga final din su ma an san ce ba za su yi ba za mu iya neman best loser na ƙasa. Da haka har za mu kai ƙarshe mu samu ƴan ƙananan yanguyangun da su yi final din nan a ɗauka ba su. To mai sauraro zai san su waye nan suka je wasan dab da ƙarshen wanda aka buge su? To wanda suka zo ɗanbe akwai ɗan Aliyu a Arewa da shi da bagon ɗan Kanawa sannan kuma akwai shagon bagon Musa shi ma sannan kuma akwai dogon Aliƙa. To kuma muna nan damu da record dan ba ma barin record din muke duba mu duba mu gani su ma idan suka ce ba za su yi ba to za mu iya ɗauko har record ɗin har na ƙasa har wanda ba ka fara bugiya da farko
muzo abuka final to yanzu yadda muke maganan da kai yau rana ci ta Alhamis sai ya zama na cewa wayannan ƴan wasan sun sasanta tsakanin sun da sun ce a ranar Lahadin nan za a buga wasa me za ka yi to in sun ce sun sasanta abinda ba za mu da za mu musu tara ne sai mu ci su tara sannan kuma sai sun kawo mana a rubuce da cewa sun bi doka da order ba su sake irin wannan abun ba kuma sai sun zo sun ta an tara ƴan jaridu sun gaya wa duniya cewa sun yi kuskure kamar tambayar da na ma baya me yasa wannan mota ta shi commissioner watsa labarai da matasa na jihar Kano wanda mota ce da ya kamata cewa an ba da ita tunda gashi ana takaddama major wannan to abin da ta kawo takaddama nan ka san akwai wanda suke wasan garga wasan nan namu akwai mutane da suke su bakin ciki ne yana nan yana da masa allita zai arziki to kuma allita idan zai arziki ya gama yin arziki ba wai wani abu bane ba ba wai cigaban wasan suke ba menene suke duba suna duba allita zai arziki suje su kai salan nan suje su gunna su gunna to ana bin su a hankali haka to mun ga abin cewa muna san saboda duk abin da incin kasa ba sai ka bin a hankali to amma mun ga cewa wannan abin nasu yafi karfin wannan abin to shine sa muka kokarin cewa tunda dai wannan ya ba abinnan ai akwai doka da oda kuma dan bane da constitution namu kuma zamu duba constitution mu yi iya daidai gurgudu mu buga ba wai tsekon da aka kawo wannan takaddama ce da ta kawo ka san haduwa zo take yi idan kai hukunci yanzu a ce a ka kai daidai ba ko ka san wani ko ka san wani ko ka baka san wani ko ka wannan to shine sa muka duba magani zamu kullun a cikin akwai gyara kullun yana zuwa akwai gyara dan ba zai yi a ce in ce kasar hankali kullun ana gyara har akai matsayin da za a kai wannan labin din wannan jami'a ko da yaushe ka kance duk dan gamban da yazo nan yayi wasa to zai samu ci gaba da wayewa su wayannan ƴan wasan ina magana autan dan binzare shi dan alin bata saka suna da karancin wayewa ne a wannan harkar koya abin yake eh to ai akwai karancin wayewa kuma ka san shi dan bada mun cin mu daga masani ya taho a cikin mutanen da suke da jahilci yanzu ne muke gyarawa to kaga ya kai yanzu labin din mun kai labin din da dole ne da karfin mulki zamu bankara idan ba mu bankara ba to zamu koma baya ne saboda su ma masu hasadar masu bin wannan akwai wani na nan shi Sunusi garkuwar jama'a duka irin abubuwan da yake yi ya tsuguna nan ya je ya ce wani kai ya ko ya ce wani mai akwai wani wasu kace za su kai tsara ta kotu wata kungiya za ta akan wai a an ce za a dawo dambe wanda zai hwadi ya hwadi sun ce a wai su ba za a koma dambe ba ka ce za ka kai karata to a wace hujja za ka kai karata eh kana da hujjar da za ka kai karata ni wannan competition tunda nake da competition ban taba yin competition in ce wai za a ba mutum ɗaya ba kuma a Najeriya kowa ya sani na rike kutakuce na rike akida duk mutumin da ya zo ya ba da ya aka zo wurin neman inci ya saki inci ni ba mu shirye shi ba mu shirye shi kwata-kwata na dawo dan litta ga kai wayannan yaran wasu suna ganin cewa suna ɗaya daga cikin matasa masu tasowa fitattu ka dakatar da su a shekara ɗaya me kake gani eh to abin da yasa na dakatar da su na farko a nuna musu cewa fa shi sports a taƙaice akwai yaran ƴan damba ƙasa sama da 500 masu tasowa duk inda ka nuna indiscipline ka nuna cewa kai baka san abin da kake ba to ana iya maka hukunci daidai da wanda ya saba gobe idan wani ya gani ba zai abin nan ba baya yiwuwa a ce sport kullun ni ne idan kai labi za a buge kai ko a kwallon kafa ko a boxing ko a kan wannan kowa yana gani a duniya idan ka ce ka yi gardama da organization din da kake da ciki to za a same ka ko association din da kake ciki za a buge ka da wannan sandar kuma yana iya maka illa ko kuma yana iya gyara ka ko kuma yana iya gyara wani to amma idan aka ce za a kyale haka yau a ce an kyale wasa na commissioner na wasanni da matasa a jihar Kano kukan ku ɗan jarida da kuka taru a nan wurin su kuke kuce an ci a karkari a wannan wani yaro guda ɗaya ko wani abin nan babu doka kawai shikenan to kaga dan ban ya riga kuma baya kenan dan haka mu abin da zamu ce musu kawai zamu musu addu'ar Allah ya sa waɗansu da suke gaba su gyara halin su akwai damba da za a yi na neman sarauta wanda kwanan nan ake saran garkwancin da zai kawo takobi a kafa shi wannan dambe na neman sarauta ya mako musu wayannan ƴan wasa guda biyu ai ba kuma ƴan wasa guda biyun nan ba magana su a cikin wannan wasan da za a yi kuma idan suna da mabgoya baya ma da za su yi wannan ai damba ne wanda ko da mutum uku ne ko tsofin ƴan damba ne irin su Sani Yaro masu kwarkwada sai an nemi sarautar nan tunda mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba da reply din cewa ai ya ba da hakimin da zai zo ai ya ce komai ake so a damban nan a yi shi to kaga ba fashi dan haka idan kana ganin cewa a ni ina da wannan ma ni ai ina da ɗan wasa ba na ɗauke shi sai mu ɗauko jara karara sai a zo a yi a naɗi yana wuce na ji yanzu ka kira su kwarkwada ka kira su Sanin Yaro ai irin lokacin ƴan damban na da za a iya kawo irin wannan kadami ɗan wasa yake zuwa wasan ƙarshe kuwa to ai ka san a lokacin nan babu irin wannan gobe irin mamman nan yana da sauran su dan jana su me suka ce dama Allah ya sa a lokacin mu wannan abun ya fito to da yanzu mu sunan mu ya dauko kuma mun samu arziki a cikin abu da suke magana kenan to Allah bai yi a zamanin su bane to da haka mu ma a zamanin mu ne wata rana ba za mu tafi amma muddin muka ce ba mu gyara ba
bamu buga ba to duk abin da mutum zai zo zai yi mana abin da ya ga dama kamar yanda aka yi bayan baya da an tirza su kungiyoyin baya ko shugabannin baya da an tirza su yake ne saki to sai ga cewa kullun abin mun kara mun yi wahalar banza shekara wurin 15 da muke ta tsawaniya mun zama aikin banza kenan to ba sani ko za ka kara tunasar da masu sauraro cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi an canja shi wannan wasan ba za a buga ba tsakanin autan dan banza da dan halin ba ta saka ga kuma wanda za su buga wasan karshe ga dalilin da ya sa saboda ta tafi da su daga su za su buga wasan karshe kenan da Lahadi to alhamdulillah na ji da kuma wannan tambayar saboda wasan da za su buga na karshe ni ne ina ganin cewa bahagon dan Kanawa da shi da dan Aliyu na Arewa su ne dama aka buge besu su suka aka buge besu luza na farko shagon bahago na kuma idan su ma din suka kasan duk mutumin da yake da bakin ciki ba za a yi fatan haka ba ake su ma to ai kasan wanda yake da bakin ciki zai je ya zauna a dalilin take arziki ko kuma a kungiyar dan baka take arziki ko kuma a organization din da ake yi kasi arziki to kaga a nan wurin zai ce a to bari ma an je in ba waɗancan kuɗi ko musu fa su ma kasi sai mu dauko kuma ga wannan dogon aleka ga shagon bahago Musa su ma sai su zo su buga kana nan haka za a tabi za haka za a tabi kuma za mu duk tabbar ne za mu ga kafin ranar juma'a din idan Allah ya kai mu kafin ranar juma'a za mu yana Lahadi din za mu tabbatar da cewa wanda zai zo ya final idan Allah ya kai mu ranar Lahadin za a buga wannan wasa na san kamar yadda ka saba fara a minti turmi ɗaya ko wani turmi ɗaya minti biyar a huta minti ɗaya da rabi za a yi har turmi shida shin a ranar za a iya ba da mota ko shi ma dan banya kwana za a kara ta ga a in Allah ya tama a nan wurin za mu make solution cewa indai aka ce an yi turmi-turmi din nan muka zo an tafi turmi biyar ba waɗa wa musa an tafi wancan wurin nan take za mu kira wasu da kuca guda kuwa kuca da shugabannin nan mu yanke hukuncin abinda za a yi za mu yanke hukuncin abinda za a yi don Allah ya ba za a ce an zo wannan ranar ba ta waɗa ba sai da damun shi wasa wani ya rasa wani ya samu ne. Kakan yi magana cewa ɗaya daga cikin filin nan ma shi kansa kana gana ai ya girma shi ne ya sa ma duk ake kaiwa wannan lokacin ka ce za ka ɗauki mataki a shi kansa wannan filin wani matakin za ka ɗauki. To mataki akan wannan filin ai duk abin da ake so a kawo na farko za mu yi shawara da wannan organization ɗin wannan abin da wanda suke kula da wannan abin nan filin farin layin nan za mu yi ƙoƙarin mu rage shi saboda abin da ya sa muke cewa za mu yi ƙoƙarin mu rage shi point ɗin nan abin da mutane ba su makin nan idan yau aka samu point a turmi na farko aka samu point a kaina zan ce ƙarya ne sai dai hwaɗa zan yi hwaɗi mai zuciya kenan zai zo a tuba ta kashe ƙarshen ta kuma mai point ɗin ko point shi da ka bani ko biyar tana bai kai shi a biyu ba kuma zo buge hakwace kaga wannan na ukula zai wannan na kula zai to damu shine amfanin kaga yanzu akwai abin da zai zo nan gaba ja da baya attack shiga da ja da baya akwai wanda yake shi akwai wanda shi ake sa ja da baya akwai wanda yake shiga kaga akwai rafali da gefe za su dinga cewa wannan ayyana attacking wannan baya attacking daga nan rafali zai tsaya da ya bada point kaga dole zaka da yi zaka da baya zaka da jara baya saboda waɗansu kullun ana musu hudu ba kamar irin mutanen nan mutanen ake magana mutanen banza karka tashi karka yi kaza to idan baka tashi mutum ya za a yi wasa yi idan baka nema ba ya za a yi suka samu to wannan shi zamu muna nan muna daga tsarin cewa zamu kokarin cewa wannan filin ma zamu dalage dissin din shi yanda zai zama cewa an samu point da wuri yanda kafin akai wancan wurin zaka dage cewa ka samu wannan point din ko an samu point akai ina bari ma na tawadi tawadi tattaunawa da muke da Mamman Bashir kenan shugaban kungiyar Dambe ta jihar Kano kan wasan dan Alin Bata Isarka da shi da autan dan Bunza da yanzu nan ya sanar mana da cewa an dakatar da su shekara guda ba za su sake shigowa shi wannan gida na Ado Bayar Square ba su yi wasa har sai an yi shekara guda an kuma za su zo kafin ranar Lahadi wasan karshe sai an yi rubutu da su an kuma ba wasu sharaɗai kafin a yi wato wasan kuma an tsaida cewa za a buga wasan karshe tsakanin dan Aliyun Shago da shi da wato bahagon Kanawa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu a dalili muna kokarin karkarewa ita wannan mota ta kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano na jihar Dole Kwaya a banda irin wannan tsaiko da ka samu wani kalubale ka fuskanta a ita wannan mota to kalubale na samu kalubale wannan ba wani kalubale da aka samu a cikin an tunda ka dauko an dauko wasa mai kyau an yi shi lafiya an kare lafiya kalubale ɗaya ne akwai mutanen da ba su san cigaban jihar Kano ba su san cigaban damben jihar Kano ba su san cewa jihar Kano wasa baya yi sai da kuɗi kuɗin wasa na wasa ne kuɗin wasa a ba wasa su kuma kullum abin da suke gani suna bakin ciki da cewa wasan nan ma da yake cigaba har ya zama ne cewa duniya ta karbe shi kuma mutane da yawa sun karbe mutane da suke da mulki da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi da idan ka dan damba zaka ce ai barawo ne ko kuma wannan sun ga cewa dan damba ne ake nema ake barmaka sai dan damba ne ma har a taru a zo ana kallon ka to wannan bakin cikin da suke yi suna so ba so mu kai wannan matsayin da za mu tafi Olympic ko mu je All African Game
godan mu tabo wani common voice na na duniya suna suke bakin ciki to amma muna nan mun saka wando ɗaya da su yanzu wannan abin nan wannan dokar da muke muna nan muna jira muga waye zai magana zamu dinga dauke su ne ɗaya bayan ɗaya ba wanda zamu bari kai da kanka kamar yanda muka dakatar da Sunusi wanda Sunusi na arewa Sunusi garkuwar jama'a mun dakatar da shi a jihar Kano shiga dan bana giran jihar Kano zuwa da hujjoji namu muna nan muna jira muga wane ne kuma zai bullo da wannan wasu sharɗe wanda za su shigo mana wanda su bata gurbata wannan sana'ar wanda mutane al'ummar jihar Kano suke tema abinci da al'ummar Najeriya suke samu abinci kalle duk lokacin da ka fara wannan sana'a ta dambe wannan ne karo na farko da ka taba dakatar da ɗan wasa da kuma mai kallo ko kuma an taba yi to gaskiya ni dai ba taba dakatar da ɗan wasa ko mai ɗan kallo ko ɗan kallo ba an hana shi shiga amma abin ne ya kai da cewa a ya kici tirar da cewa dole ne idan muna son ci gaba dole ne sai mun buga da kundin nan namu da muka yi sai mun buga mun mu buga ba to ha abada kullun zamu tsaya nan ba kullun zamu danga zama ba yanzu muna tunanin cewa zamu yi mobilization din wannan harka ta danban nan a ce kamar yanda ake yanzu gashi ranan a nan jihar Kano akwai filayen kwallon kafa daban-daban irin su Amin Musa da sauran wasu abubuwa da ga sanar to kaga nan a nan jihar Kano yanzu ka duba gidan namu ma da muke sana'an nan ya kamata a ce mu ma mun kai ci gaban da ya wuce wannan abu ko da daren ya kasa wasa guda daya ko biyu sannan zai za duniya ta gani kuma za a kawo su fasu da sauran menene amma rashin waɗannan mutane gurɓatattu masu fata sanar da ɗan dambon gurɓatattu wanda ba su san menene sana'arsu ba idan suna duba sai su duba baya idan suka duba baya su duba irin gasu nan sai da sabago sanu mai mutunci sirrin su shagun mana suna yin abin amma sai su zo su buga wasan abubuwa da ɗauki naira goma ya ba su saboda me yasa ba a yi ba da shi to muna fatan da cewa ɗan dambe yanzu mu gyara sana'ar nan ta gyaru yadda ko da gaba ka bari za a san darajar ka amma ka zauna kullun kai kakanan shi ba an kalla haka zai dauke ka baka san ba rashin ci gaba yadda za a ce wani dan kallo ko wani abin nan shi ba manajan ka ba shi ba kuma bai zo ya ce maka a'a kar ka je kai neman arziki to ka samu darasi dai a dukkan wannan abubuwan da ya faru musamman shi wannan wasa me kake so kai ko wani fata kake da shi na ganin cewa shi wannan wasa na damban gargajiya ya dore ba ma a jihar Kano ba a Najeriya da duniya gaba ɗaya to ni abin da nake da shi nake su ma nake ga al'ummar Najeriya duk mai kona dambe mai ƙaunar dambe ba wai wanda yake cewa yake baya ƙaunar dambe ba yana fatan da cewa wannan ƙuduri da muka ɗauko ya yi mana addu'a da cewa Allah ka sa ka ba mu ƙarfin gwiwar yin iya abinda muke yi na ci gaba ko kuma na zalunci ne muke yi mana cewa ka mana addu'a Allah ka raba mu da wannan zalunci da muke yi duk kuma mai fatan mana alkhairi muna fatan da cewa Allah ya taimake shi Allah ya sa shi ma ya ci gaba yadda yake fatan da cewa wannan sana'a da al'umma da yawa suke neman abincinta ta gyaru kana da wani kira za ka ga magoya baya musamman masu sha'awar dan bangaren to gaskiya ina kira magoya baya mu dai addu'a da za su mana cewa duk mu dai addu'a da za mu yi mana addu'a da cewa Allah ya sa duk mai kaunar wasan nan namu na Najeriya ya ci gaba kamar yanda kasashen Senegal da sauran kasashen duniya wasan su ya ci gaba mu mai kala mana kauna to muna maka addu'a kar muna mana roƙon addu'a a wurin ka cewa Allah kai mana addu'a duk gurbatattu wanda suke neman su naka samu na wasan nan kai mana addu'a Allah ka raba mu da su lafiya su daina zuwa yurin sana'ar mu su koma can cikin guda suke alemu mu cigaba da gudanar da harkokin mu tattaunawa kenan da muka yi da shugaban kungiyar Dambe ta jihar Kano Mamman Bashir ake fi sani da Dan Liti wanda ya bada sanarwar cewar ya dakatar da hautan dan Binza da kuma shi wato dan Alumbate Isarka daga buga wasa a cikin shi wannan fili na Ado Bayar Square har tsawon shekara guda sannan kuma ya ce ya dakatar da wani mai kallon dambe wato Sunusi garkuwar jama'a shi ma daga shigowa shi wannan gida dan ya kalli wasan dambe an kuma tsayar da cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi za a buga wasan karshe tsakanin dan Aliyu na Arewa wato dan Aliyu dan Shago da shi da wato bahagon Kanawa a shi wannan filin wasa na Ado Bayar Square ranar Lahadi idan Allah ya kai mu tare da fatan kun ji dadin kasancewa da mu nake cewa sai an jima mu